Mina shaitanin la'inin rajim bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya datar da mu muka zamanto ɗaya daga cikin wanda za su amfana daga cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ƴantattun bayi a cikin wannan wata. A takaice magana ce muke so mu yi, shawara ce zuwa ga manyan shugabanninmu akan abubuwan da suke faruwa a nan jihar Kano na yawan mace-mace da ake ciki. A gaskiyar magana gwamnati ta ce a zo a yi bincike, ta haɗa kwamiti na da za su zo su yi bincike na su bincika mata abin da yake faruwa na yawan mace-mace a cikin jihar Kano. Duk wanda ya mutu, duk wanda muka ga ya mutu cewa to tabbas lokacinsa ne, amma me batun cewa a kafa kwamiti a cikin gwamnati na su zo su duba su bincika su ga abin da yake faruwa na yawan mace-mace, gwamnati ina ga kuskure ta yi ta wannan fannin. Abin da ya kamata a yi a cikin al'ummar da suke yawan mace-mace, ma'aikatan lafiya ya kamata a yi a samu wa'inda suke rayuwa a cikin societin al'umma, kamar ma'aikatan lafiya da suke zuwa in suka tafi asibiti ba, idan sun je asibiti suka dawo suka kwanta a gidajensu ba, shikenan. Abin da ya kamata gwamnati ta fara yi shine shin a cikin asibiti ake yawan wannan mace-macen ake da su gida, ko kuwa a gidajensu wa'inda suke mutuwa suke mutuwa. Idan a asibiti ne, wannan sai a haɗa kwamiti a cikin asibitocin da suke duk a cikin faɗin jihar Kano, sai a ce ku bincika mana menene dalilin musabbabin mutuwa, saboda mai duk wanda zai mutu a cikin asibiti dama a gaban likita yake. Duk wanda zai mutu a cikin asibiti a gaban likita yake. To sai gwamnati ta zauna da likitoci, suna da haƙƙi, su ya kamata a kirawo su zauna da su, me yake haddasa yawan mace-mace a cikin asibiti. Su za su je su yi wannan binciken, su ne suke ahali a wannan abun. In kun kasance masu imani kamar yadda ubangiji yake cewa fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun, su waye ahlal zikri a wannan wajen? Wa'innan bayan Allah da suke aiki a cikin asibiti su ne ahlal zikri a wannan wajen. Kawai sai mu imani mu je mu tambaye su, a zauna da su sai su binciko. Idan kuma a cikin unguwanni ne, akwai masu kemis a cikin unguwanni, akwai likitocin da suke in sun tashi daga aiki suna da kemis, suna da private sector da yake asibiti ne, za su je suna ganin patient. Su ya kamata a zauna da su binciko menene musabbabin wannan mace-macen da ake yi. Amma gwamnati idan kika kafa cewa za ta haɗa kwamiti waɗanda suke na ma'aikatan gwamnati wanda za su zo su bincika mata wannan, tabbas cewa duk wanda aka zo aka wannan kawai neman kuɗi zai yi, ba abin da za su sai neman kuɗi za su samu da gwamnati. Ba wani abu bane, duk wanda aka kira shi aka ce kwamiti ne ku, in dai ba mana ma'aikatan lafiya bane, wato tabbas neman kuɗi zai shiga ciki. Ba abin da ake bukata za a samu ba, akwai likitoci da suke zuwa suke aiki asibiti, su da cikin gida su rayuwa a cikin al'umma, su suka san me yake faruwa. Ku za ku binciko, gwamnati ta kira su, me isa ake yawan mace-mace a cikin jihar Kano, me yasa al'umma suke yawan mace-mace a cikin jihar Kano? A binciko. Mun ba da sati guda, tuni an zo an gama shawo wannan matsalar, ba dan kuma sallah mai su ne suke ahli zikir a wannan abun. To mun yi imani da wannan, to tabbas Allah zai taimake mu akan wannan. Sai magana ta karshe da nake so in yi akan sallar Juma'a. Sallar Juma'a sallah ce mai muhimmanci, ibada ce farilla. Gwamnati ta ba da damar mu je kasuwanninmu, mu je ni siye na abin da za mu sa a cikinmu da sauransu da wane ne, ba don kuma ba saboda sauƙaƙawa. In har za a iya buɗe kasuwanni a je mu je ni awa 5, 6, 7, to wajibi ne, ba wajibi ne a buɗe masallatai, a je a takaitacciyar sallah ta minti 30. Mun ga ɗaya daga cikin 'yan majalisun mace ta tashi ta yi magana akan wannan, har yau gwamnati bata ce komai akan wannan ba. Malamanmu Allah ya saka Dr. Abdallah Alkhairi, shi ya fara yin magana akan wannan, yayi roƙo ya kamata gwamnati ta duba, ba tan komai ba, saboda ibada ce wadda take wajiba akan mu. Mun je kasuwa mun ɓata awanni, mun yi cunkoson da a masallatai ba ma yin su. Mun yi cunkoson da yake a masallatai ba ma yin su. Wancan ya zo daga wancan jiha ma shigowa ake yi. Sallar Juma'a da gasnan suna masallatan Juma'a suna da yalwa, watakan suna da ainihin yalwa, suna da yawa a cikin unguwanni.
suna da yawa a cikin unguwanni. Babu ba ka taɓa yin tafiyar naira 30 daga wacce unguwa baka samu masallacin juma'a cikin wannan unguwar ba. Amma cunkoson da ake yi a kasuwanni fa, can unguwar wannan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo, hasali ma har na wani garin ma ya zo. Amma masallatai wanda muke a cikin unguwanninmu ai abin da tsari, ya kamata gwamnati ta duba ta gani. Wallahi duk wanda ya kwana bai yi sallar juma'a ba, gwamnati ce kuma ta hana shi, wallahi ubangiji zai tambaye ta menene dalili. Kuma duk malamin da ya ce a buɗe kasuwanni a sannan a rufe masallatai saboda tsoron coronavirus, wallahi kura ce da fata akuya. Ba malami bane ku je ku tuntuba, kawai malami ne na gwamnati ne a cikin ganina, ba don komai ba saboda kasuwanni kowa ya sani cewa baki suna zuwa kasuwanni, unguwa ana zuwa kasuwanni da sauransu da waye. Amma masallatan juma'a za ka ga mafi akusari na kusa da wannan masallatan ne suke zuwa wannan masallaci, na kusa da wannan masallatan ne suke zuwa wannan masallacin su zo su gabatar da sallolinsu. Ni a gani na batun rufe masallaci da a buɗe kasuwanni, duk malamin da ya bada wannan shawarar wallahi kura ce da fata akuya. Ya kamata gwamnati ta duba ta san suwaye a jikinta, suwaye kuma suke bata shawara, suwaye suke bata shawara akan wani abin. Wai shin malaman nan wani kalan malamai ne? Ya kamata a duba mana, ya kamata a ban mu mai sallah a takaice. Ya kamata mu hudu ba za a iya cewa a takaita ta da sauransu da hudu ba minti 5 a yi sallah da sauransu da kowa ya kama gabansa. Ta iya ce a shigo masallaci da face mask da sauransu, kasuwannin ma zuwa ake ba face mask da sauransu da waye, ba takunkumi ba hand glove din da sauransu da waye. Masallatai ko za a iya cewa haka, za a iya cewa abu dole sai an zo da wannan ga hand sanitizer da sauransu da waye, ba don kuma saboda gudanar da bautan mu cikin yalwa da sauransu da waye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa ta ji kuma ta dauka. Assalamu alaikum.